Prince tare da ni Victor Idris. The Double Bass Miracle Studio. Aha, sama. Soyayya tana da daɗi a ciki ne wasantuwa. Soyayya tana da daɗi wane zuma a gardiya. A gardiya. Soyayya kala-kala, soyayya iri-iri. Yayya kala-kala, soyayya iri-iri. Yan mata kala-kala, mata iri-iri. Ga wata doguwa can, wata ko gajera, wata 'yar faran ma mai hanci gajere, wata taliban ba mai kugun tabarya. Kawon yan farana, ga wata 'yar shalolo kamar reshen magarya. Yayya tana da daɗi, soyayya tana da daɗi a ciki ne daɗi a ciki ne wasantuwa. Hannun da kan kirgari ba shi kirgo faduwa, na kuna wane ni ban so miyo rabuwa. Soyayya adan samari ban so miyo mantuwa. Na ya gudu kiris ni na zan faduwa. Taunar aya ba ta daɗi idan akwai saukuwa, kaɗan ya rage na yau shuka idan makwarwa. Mai hasadar mutum Allah ne mai kashewa. Labari za na ba ku zauna ku yi mini nasuwa, sauraren kuji da abin da ke faruwa. Soyayya tana da daɗi a ciki ne daɗi a ciki ne wasantuwa. Karfi goma na fito zan tafi ne zuwa kasuwa, dan na kai wulata a yi mai rufin kokuwa. Hanzari nake dan a gare ni ba nutsuwa, na daɗe a titi domin jiran abun hawa. Zuciya tana ce min wai me ke faruwa, tun kaɗan siga na feftin hanyar kasuwa. Min tafi a hanya ne ni na yau santuwa, doguwa faraka ta dogo kuma ga shirya a kwanan ta besbel. Sai da mota ce malam zani ne kasuwa, sai ya ce ta hau ba matsala bare damuwa. Mun tafi a hanya tunani na hauhawa, min yi soyayya ni da ita mun zam shakuwa, har min yi aure da ita mun zam jituwa. Ga gida ga mota in mun so za mu yawa, ga ni gefen swimming pool ta kawar ruwa. Sai ta ce da ni dalin ga gida mai rawa, na yi niyyar na taka sai na barka haka. Sai ta ce malam kallon me kake min haka, ni kwana na cikin son ta ina dimuwa. Sai na fita baki dan Allah karfe nawa, sai ta dariya dan ta san na zan dimuwa. Sai na kara cewa dan Allah zan tambaya, sai ta ce da ni Allah ni kaban dariya. Shin ina za ki je ko za mu hanya daya? Sai ta mai da amsa ta siyo kayan kwalliya. Na fita baki na ce a gare ta zai rakiya, bayan man sauka ne kasuwa muna tafiya. Sai ta ce ga su face mu huta domin gajiya. Mun tsaya tana ta waya ga ni gefe daya, sai na haiki babban mamme yana faman waya. Kun sane ta zo za ta siyo kayan kwalliya, sai na juya baya cinikin kwandon taliya. Na san idan har ya zo ba mu wanyewa lafiya, duka za na sha ba makawa bare tankiya. Ashe ya ganna har ya tsinko darbejiya, ashe ya ganna har ya tsinko bulaliya. Wayo Allah ku biyo na a biyun za ku ji yadda mukai da mai bulaliya. Soyayya tana da daɗi a ciki ne wasantuwa. Dan mata ku taka ina ce ku juya, samari ku taka kar da bar ku baya. Prince da Idris ne na kuma kiɗa mai waƙar gidan biki. Soyayya tana da daɗi a ciki ne daɗi a ciki ne wasantuwa. Soyayya tana da daɗi a ciki ne daɗi
ciki na yau tsintuwa. Na kuni ne da Victor na zo da sabuwa. Ni ban san tana da aure ba, muke ta soyayya lokaci guda ta afko mun tana ta bibiya, wai ashe tana da auren da take ta soyayya. Sai wata rana ni ina kwance cikin faɗaki na sai na ji an kira wayata, don ban ba suna sai na daga na ce hello, sai na ji an ki magana, can na ji ta yi magana ta ci burin Zaria. Na kira ka ne domin dan Allah mu zamta, ya san ka ne ya kama kirji har da zuciya. Igwa na ce da ita yanzu ya baki bana, sai ta kau da tambayoyi na tana kwana-kwana. Sai na ce da ita yanzu me kike nufi guna, sai ta ce da ni a yanzu dan Allah mu so juna. Nan na ɗauko babbar wayata na kira abokina Victor ne nake ta ba labarin ta yan uwa. Sai ya kira ni yake cewa ka nutsu abokina, in ta kira sai ka ce mata ta baka sunanta. Anya hakan ko sai gashi nan tana kiran waya, bayan na daga ta ce wai na je karshen waya. Dorayi wai take nufi kun ji batun ta yan uwa. Bayan mun haɗu da ita sai ta ɗauke ni motar ta har zuwa cikin gida, ni ban san nufin ta ba. Sa aka kulla ko ina sai ku biyo na addabi. Soyayya tana da daɗi a ciki ne yau tsintuwa. Soyayya tana da daɗi a ciki na yau tsintuwa. Soyayya tana da daɗi a ciki ne yau tsintuwa.